Yan production kawai. Lokaci ya nuna ga Hafsat ta zamo amarya lokaci. Lamari na aure sai haƙuri na gai da amarya. Ga Sadiq da Hafsat sun shirya fatan mu ko zauna ba sokaci. Sadiq da Hafsat sun shirya fatan mu ko zauna ba sokaci. Fariza na sa sunan Allah shugaban halittu, karo dubin salati gun manzo abban Fadima bintu. Kasa da Ali da sahabbansa da san suna wadatu, da san nabi na manzon Allah da san shi na wadatu. Shi maso uwa bai kin yarta lallai na fahimtu. Gani da wakar ku an waye Hafsat da Sadiku lokaci. Shi zamana aure suna ce haka aka ce min. Auren Abubakar a gaskiya shine ya tuna min. Komai lokaci ne zan yi jira sauri kar ya jamin. Na je na ɗauki wacce ba ta so na hakan zai kuntata min. Samun wacce ke so na shi ne zai daɗaɗa min. Duk rabanka in har naka ne zauna ka jira lokaci. Lamari na aure sai haƙuri na gai da amarya. Ga Sadiq da Hafsat sun shirya fatan mu ko zauna ba sokaci. Yau dai so da kauna ta rana ta kai ko ga aure. Ku zo ku kalli an guda amarya sun fesa tirare. Duk mai son hura wuta ya fi ci in an sa kirare. Kare yake da haushi shi doki ya fi kyau gunar tsere. Abubakar da Hafsa a yau kun zamturmi da tabare. Aure sunna ta ma'aiki bauta misa fita daga firgici. Da daɗi in kun jure ku ne ke da riba. Abubakar Sadiq angon Hafsa kai ne babba. Komai in ta ma kayo haƙuri lallai ka gari ba. Yanzu zana sa sunan iyaye na amarya. Wacce bata ji sunan ta badan Allah karta min tsokaci. Lamari na aure sai haƙuri na gai da amarya. Ga Sadiq da Hafsat sun shirya fatan na gai da Hajiya Murjanatu gaisuwa na girma, da Umma Munira, Umma Na'ima, Umma Barira, da Umma Zahara, Umma Nusaiba, Umma Salima. Na gaishe ki Umma Rabi'atu gaisuwa ta girma. Na gaishe ka Baba Muftar gaisuwa ce ta girma. Na gaishe ka Baba Abdullahi gaisuwa ta girma. Na gaishe ka Baba Mahamud gaisuwa na girma. Na gaishe ka Baba Yakubu gaisuwa ce ta girma. Na gaishe ku dukkanin iyaye na amarya, wanda ba su ji sunansu ba dan Allah kar su mun tsokaci. Na sa sunan yayu na gurin amarya. Na gaishe ki anti Libabatu gaisuwa ta girma. Na gaishe ki anti Tabawa gaisuwa ce ta girma. Na gaishe ki anti Balkisu da maman Sakina. Anti Bariya, anti Sadiya, yaya Sadiku da yaya Lawan, baban Isan da yaya Abdallah. Na gaishe ki anti Hajara gaisuwa ce ta girma. Na gaishe ka yaya Ibrahim gaisuwa ta girma. Na gaishe ku dukkanin yayu na gurin amarya.
ga sinan suna yin murna kowa ya ji daɗin lokaci. Lamari na aure sai haƙuri na gai da amarya. Ga Sadiq da Hafsat sun shirya fatan ku zauna ba sokaci. Yanzu zana sa sunan kanne na gurin amarya. Nana Aisha da Hafsat gaisuwa ce ta girma. Lukuman Muhammad na gaishe ku gaisuwa ta girma. Khalifa Suhailat na gaishe ku gaisuwa ta girma. Al-Mustafa da Adamu kuma gaisuwa ce ta girma. Na gaishe ku dukkanin kanne na gurin amarya. Sulaiman ango ni ma na yo murnan wanga lokaci. Lamari na aure sai haƙuri na gaida amarya. Ga Sadiq da Hafsat sun shirya fatan ku zauna ba sokaci. Ga Sadiq da Hafsat sun shirya fatan